Ba Bello Turji kaɗai ba ne ɗan ta'adda a cikin ƙasar Najeriya, akwai 'yan ta'adda manya-manya a cikin ƙasar. Sai dai ko menene dalilin da ya sa sunan Bello Turji ya yi ƙaurin suna a ɓangaren ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya? Muna ɗauke da dalilai tare da hujjojin abin da ya sa Bello Turji ya yi ƙaurin suna tare da kuma irin miyagun ayyukan da ya aikata wanda su ne nan suka zama sanadiyar da ya suna a cikin ƙasar ta Najeriya, suna irin na ta'addanci ba suna irin na gaskiya da kuma adalci ba. To amma dai kafin mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan da jin irin abubuwan da shi kansa shahararren ɗan ta'addan ƙasar Najeriya Bello Turji yake aikatawa kuma ya aikata musamman ma a 'yan kwanakin nan. Sai ku fara biyo mu da subscribers, sannan kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Ko shakka babu wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran masu mu ne da kullum. Shahararren ɗan ta'addan da ya ƙasar Najeriya Bello Turji ya ƙware wajen cin zarafin al'ummar da basu ba basu gani ba, ta ɓangaren cutar da su tare da cin zarafin su. A yanzu haka dai shahararren ɗan ta'addan ƙasar Najeriya wato dai Bello Turji yana ci gaba da aiwatar da ta'addanci ba tare da duba abin da zai je ya dawo ba. Ɓangaren da Bello Turji ya fi ƙwarewa shine ɓangaren zuwa yayi bidiyo ya nuna wa duniya cewa lalle babu shakka shi ya gagara, sannan kuma ga dalilin sanayin ta'addancin duk da yake yi, sannan kuma yana kalubalantar sojoji da kuma dukkanin waɗansu jami'an tsaro da suke a cikin ƙasar Najeriya. Wannan ɓangaren lalle fa babu shakka shahararren ɗan ta'addan ƙasar Najeriya Bello Turji ya ƙware. A wannan irin ƙwarewa da Bello Turji ya yi ita ce dalilin da ya sa mutane da dama suka san shi, domin kuwa nuna fuskar da yake yi ya tabbatar da cewa Bello Turji a shirye yake, sannan kuma a daidai yake da ganin cewa ya kalubalanci gwamnatin ƙasar Najeriya baki ɗayanta, tare da dukkanin wata al'umma da take goyon bayan gwamnatin ƙasar Najeriya a ta ɓangaren tafi da adalci tare kuma da taimakawa su kansu jami'an tsaron ƙasar Najeriya. Wannan nuna fuska tashi da yake kalubalantar sojojin ƙasar Najeriya tare kuma da baiza faifan muryarsa da yake yi a cikin ƙasar ta Najeriya su ne dalilan da suka tabbatar da cewa Bello Turji a shirye yake da dukkanin irin wani kalubale da zai fuskanta a cikin ƙasar ta Najeriya. Shi yasa ma baya tsoron ganin cewa ya bayyana fuskarsa ko kuma dai ɗaukar sautin muryarsa, wanda wannan al'amura su ne nan al'amuran da yasa aka san Bello Turji mataki na ɗaya, wanda kuma yakan ambata sunansa a ciki yake cewa sunana Muhammadu Bello Turji, yake salati da taslimi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a lokaci zuwa lokaci idan zai fara bidiyoyinsa, kuma sannan ya aika wa duniya ga cewar ga irin bidiyonsa, sannan kuma ga sakon da bidiyon nasa ya dauka, sannan kuma ga fuskarsa ga kuma muryarsa. Lalle babu shakka Bello Turji shi ya kware a wannan bangare, yasa ma har ba a san wani dan ta'adda ba a wannan bangare in bayan Bello Turji. Da a ce lokaci ne na fafutukar neman ɗaukaka ko kuma mun ga yana da kwaɗayin ɗaukaka, za mu iya cewa Bello Turji yana yin wa'annan abubuwan ne ba don komai ba sai don ya fi kowane ɗan ta'adda samun ɗaukaka, sai dai fa a tare da ma bayyana kansa ɗin da yake yi. Akwai wani babban kulli da ake nema a warware a yanzu haka, wanda yana hannun magabatanmu, domin su ne wa'anda za su tabbatar da menene abin da yake faruwa, wanda har ya kai ya kawo da Bello Turji baya tsoron bayyana menene irin abin da yake aiwatarwa a cikin ƙasar ta Najeriya. Daga cikin irin ta'addancen da Bello Turji ya aiwatar, shi yasa har ma su kansu al'ummar ƙasar Najeriya ba a tunanin za su iya mantawa da irin kaidin Bello Turji. Akwai yanayin yadda ya je ya sami mutane dattijai mata da maza, ya je ya ƙona su a wata doguwar mota mai tafiya. Wannan ƙona mutane da ya haƙiƙa al'amarin ya yi matuƙar ƙonawa mutane rai, wanda ya ƙona mutane da ransu. Da kuma Bello Turji a cikin irin tarihinsa ya je ya bankawa gidaje wuta da magidanta da kowa sun kama da wuta, sannan kuma ya je ya hana manoma noma a ƙauyuka daban-daban kuma da a rana ɗaya. Sannan kuma Bello Turji shine ɗan ta'addan da ya zagaya jihar Katsina, ya je ya yi ta'addanci kuma ya ci lafiya, sannan kuma ya yi bidiyo a cikinta, sannan kuma ya je jihar Maiduguri ya yi bidiyo ya kuma ta'addanci a cikinta kuma ya ci lafiya, sannan kuma ya je jihar Zamfara ya yi ta'addanci a ciki kuma sannan ya yi bidiyo irin na ta'addancin kuma ya ci lafiya, sannan kuma ya je jihar Sokoto ya yi ta'addanci a ciki sannan kuma ya ci lafiya a cikin jihar ta Sokoto, wanda kuma a yau din nan dan shi kansa shahararren dan ta'addan na ƙasar Najeriya wato dai Bello Turji a yanzu haka din nan maganar da muke yana cikin jihar ta Sokoto, sannan ne anan ne inda yake zuwa yana gudanar da ta'addancin nasa. To menene abin da ya sa shahararren dan ta'addan ƙasar Najeriya wato dai Bello Turji ya baro jihar tasa ta cikin Zamfara
duk da kasancewar ya bayyana cewa shi asalin ɗan shinkafa ne wato dai jihar Zamfara. Lalle babu shakka al'amarin ya matukar ba mutane mamaki. To akwai dalilin sa na yin hakan. Babban dalilin Bello Kacalla Turji na yin wannan lamari lalle babu shakka bai wuce inda Bello Kacalla Turjin yake gani da kuma tsammanin lalle babu shakka idan dai har ya ci gaba da zama a cikin jihar ta Zamfara zai iya samun sa a cikin jihar ta Zamfara ba tare da kuma ya shirya mutuwar ba. Wannan lamari ne ya sa Bello Kacalla Turji ba shi da zaɓi sai ya bar jihar ta Zamfara, wanda daga bisani ya bar cikin jihar ta Zamfara tare da gudun a tsira daga mutuwa, wanda a yanzu haka ita kanta dukkanin gwamnatin kasar ta Najeriya lalle neman shi kansa shahararren ɗan ta'addan kasar Najeriya take yi, wato dai Bello Kacalla Turji, wanda kuma ake ta neman ruwa a jallo wajen ganin cewa an kashe shi. Hatta na wannan al'amari da ya shafi ta'addancin a cikin ƙasar ta Najeriya da ake ci gaba da aiwatarwa da kuma irin yanayin yadda ake tunanin cewa akwai ƙuduri babba a cikin zuciyar Bello Kacalla Turji na aiwatar da ta'addancin. Ƙudurin dai bai wuce shine yadda zai yi ya mallaki waɗansu abubuwa ba a cikin ƙasar ta Najeriya kafin a farga a kuma ankara. A cewar masu fafutuka akan ganin cewa an samar da farin ciki da kwanciyar hankali a dangane da 'yan ta'addan da suke a cikin ƙasar ta Najeriya tare da al'ummar da ake zalunta. Dai ko kaɗan ita dai gwamnati ba ta tsammanin cewa Bello Kacalla Turji ba shine dukkanin wata matsala da take tattare da ita ba. Lalle an tabbatar da cewa Bello Kacalla Turji shine babban matsalar da yanzu haka ya zama jigo kuma ya zama kusa ga su kansu mutane suke neman ganin cewa lalle babu shakka sun kawo ƙarshen sa. Domin kuwa Bello Kacalla Turji shahararren 'yan ta'adda ne, wajen ganin cewa Bello Kacalla Turji kasuwarsa ta ci riba sannan kuma ya riga da ya samu komai, to fa lalle babu shakka zai iya aiwatar da komai. Akan haka a yanzu haka su kansu sojojin ƙasa Najeriya suke taka tsantsan, haɗe da ganin cewa Allah Ubangiji ya kawo lokacin da za a kawo ƙarshen dukkanin wani zalunci na shahararren 'yan ta'addan ƙasa Najeriya wato dai Bello Kacalla Turji. Kuma sauran mu ne da kullum duka wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da shi kansa shahararren ɗan ta'addan ƙasa Najeriya wato dai Kacalla Bello Turji. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da lakin, ko shakka babu wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Mun gode masu sauraron mu ne da kullum.